cika gurzo. komai ake bukata kayi. Kana ta aiki gwamna wasu fa suna ta ihun banza. Abba ka cika gurzo. godiya ga babban jagora injiniya Rabi Musa Kwankwaso bisa dashe na alheri da ya mana dan dasa abba alheri, muna godiya. Allah ya saka musu da alheri. Abu na biyu, shi mai girma gwamna muna masa godiya kwarai da gaske da ya duba mu ya ɗauko mu bisa cancanta, bisa ganin cewa za mu taimaka masa, ya ɗauko mu don mu yi wannan aiki. Muna masa godiya kwarai da gaske. Dukkan abubuwan da manya-manyan malamai da mutane suke faɗa akan abba, wallahi azim tun yana ƙarami haka yake. Duk waɗannan halayensu da aka faɗa haka ya taso da su tun yana ƙarami. Wani abin sha'awa, yana makaranta a Gumel, na je ziyara in duba shi da magariba, duk an kewaye makaranta babu abu, amma na zauna can magariba sai ya ce abba daga ina kake, ya ce yaya da in je in yi roƙo ko in je wajen wani in ce ba ni wani abu, kasuwa na je na yi dako dan ya rufa kansa. Kuma jiya da safe da na tayi sai na ga postin Rahama ta yi karfe 3:30 ya fita yana zagaye aiki. To muna godiya da shi, Allah ya saka da alheri. Akwai shi kansa mai martaba sarki duk da bai samu zuwa ba, muna godiya, mun kai masa ziyara kuma ya ba da shawarwari wanda za su taimaki hukumar alhazai. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa gama lafiya. Muna godiya da chairman na hukumar alhazai, dattijo, ɗan boko, ɗan kasuwa, wanda ya san boko, wanda ya aiki kuma mai haƙuri. Sa muna godiya, Allah ya saka maka da alheri. Godiya ba za mu fasa yi ba ga mai girma garkuwa kuma DG na wannan hukuma ta alhaji. Abin sha'awa, wallahi azim, na yi aiki shekara 35, na zauna da manya-manyan mutane shugabanni, amma wallahi ban taɓa ganin shugaba mai karanci irinsa ba. Na farko ya riƙe ma'aikata, kowa da shi ake yi, kowa na sani, kuma inda ya kana so ka koyi aiki sai ka koyi. Sannan za a yi aiki ba dare ba rana da kai da wahala da shi a ciki. Sannan idan ruwa ya zo za a tura a shiga, ba kai za ka kama kifin ba, shi zai kama ya ba. Muna godiya kwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Dukkan 'yan kwamitoci, shugabannin kwamitoci, muna godiya kwarai da gaske da abubuwan da aka yi da jawabai da aka yi. Abin sha'awa jiya kwamitocin nan suna rige-rige su je su zauna su tattauna da mutanensu akan wannan aiki. Muna musu godiya kwarai da gaske, Allah ya saka musu da alheri. Daraktocinmu filas ne daraktocinmu, muna godiya da gare ku bisa haɗin kai da aiki ba dare ba rana da jin kai na ƙasa. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. A sauran manya-manyan ma'aikata na board, muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Center officers, ba abin da za mu ce muku, ku ne garkuwar hajji, insha Allah. Muna godiya kwarai da gaske. Zan koma kan board members ɗinmu. Yanzu Malam Mangu ya yi bayani da yawa a kaina, amma abin sha'awa rabin duk abubuwan da ya faɗa wajen sa na koya na alheri. Kuma Malam Mangu mutum ne na mutane, tun daga kan jagora zuwa gwamna zuwa duk wani da kuka sani, kuna ganin yadda ake ta abin dariya da harka da shi. Allah ya saka masa alheri. Kuma mutum ne mai sauƙin kai, amma fa baya wargi. Abin sha'awa, bara a Jidda za a taho, hankali ya tashi, alhazai da suka yi kaya, shugabannin da suke awo Yarabawa ne, suka rika wulaƙanci. Wallahi ya ji ya zauna ce wallahi ba za a yi awon ba, sai an bar mutanen sun taho. Kuma haka aka yi. So muna godiya kwarai da gaske. Akwai Shaiman Tijani, mutum mai hangen nesa, muna godiya, Allah ya saka maka da alheri. Waɗanda suka zo
suka ba da gudunmawa da kuma wanda aka gayyata suka halatta muna godiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa mai hajji mabaruk. Assalamu